ƙasa ai sama sai kowa ya cake. Me waka ya zo Umar Ayyau Dausara birnin babana, birnin kakana, gari na mai daɗi, da inda na je nan zan dawo kotuna. Bidiri mata mi murna da zuwan Malam Yusuf, ɗagun Yusuf, gaisuwa gun jego, matar Yusuf kuma mama gun Yusuf. Albarka ta zo, ribar aure ga ku cikin kuna kwasa. Yusuf ga amma unkura haushin mai fansa, dokin tsere ku ɗau haƙuri za ku yi nisa. Samun dama ka sa bishiya ta zubo rassa, ta yi tarin 'ya'ya kamar haka ga Yusuf ya zo ku tuna. Reality buga ganga, sauti mai haɗa zuga, tarnaki hana burga, 'yan matanmu da yanga, a garinmu da guga, rijiya da ruwa cika langa. Kowa ya yi wanka, mi murna da zuwan ɗan jariri Junior Yusuf, mi addu'ar Allah ya kaɗe sharri, ya tsare Yusuf, albarka ta zubo tari-tari a jikin Yusuf. Yayi gadon haƙuri ya zamo jari daga gun Yusuf. Yau ranar sunan Yusuf, haka ne kowa na murna. Ga baitin jego amma kin kafa tarihi, matar Yusuf maman Yusuf, in ajiye sharshi saura ki zamo kakar Yusuf. Kin ƙura harsashi, kerin fa Yusuf bango ne tara mai naushi. Ga amma uwa ta gari, matar kirki, Yusuf ya ce ni ma nai shi'iri in gaishe ki. Ke ɗaya Yusuf ya ce kin fi ɗari, ba shi da tamkarki, uwar gida kin hana ɓera yayyabari a cikin ɗaki, sannan ba kya jawo magana. Shiri goro giwa baban tauraro, Yusuf hero a gida kai baka ƙwauro. Professor Biro leggyal na a gidan jauro. Wai menene makiya ne a cikin baro, dole mi musu gwalo wanga alkairi da ya bullo. Kace-kace a ƙwallo yayan Yusuf wuce dolo, me rake cire solo, zakin na can ƙasa molo. Lilo haka ai shillo, ka zame 'ya'ya in ka taɓa mata ɗanta akwai fitina. Ya sarki Allah na ga Yusuf yayi gadon suna, ka tsare shi gaban shi da bayan shi, ya mere nuna ka ɗaga shi ka haskaka goben shi har ya ji wake na. Junior Yusuf in ka girma ga saƙon bakina, kan riƙe Allah sai ka bi manzansa, su ne farko ka bi iyaye za ka yi albarka, sai kai karko sannan ka tsaya tsab ka yi addini, ka haye tarko neman ilimi don bautar Allahu, ka yi sammako wannan shine saƙo na ka tuna.
ya cake mai waka ya zo. Umar Ayyau Dausara birnin babana, birnin kakana, garina mai daɗi, duk inda na je nan zan dawo. Sako ga abokaina, gani anan a cikin kewa, kuna a tunanina yanda na bar ku cikin kawa. Kuna biya wake na, kun ji da baki ina cewa ku daɗe, sannan ku yi lastin. Na ga waɗansu cikin ku muna ta waya, wasu muna catin, duk inda na je nan zan dawo ku tuna.